mujore tawa kace zan mu'mini so biyo in ji annabi do a rari daya bayar mun ga shugaba ne daya mu kan ma za mu juna tawa kace zan mu'mini so biyo in ji annabi do a rari daya bayar mun ga shugaba ne daya mu kan ba za mu juna tawa do arani daya ai armo ga shugabani daya mu kan ba za mu juna tawa asani u basiri ya mu gani rokon ka nake ka kare ni kar in bata har na bada wani hanyar ka ba za na kauce ta ba a cikin shiriya bata ban bi ba ji zan mu mani so biyo in ji annabi do arani daya ai armo ga shugabani daya mu kan ba za mu juna tawa salati rabba allah daya ga amadi shugaban daya shine munfi ga duk anbiya daga shi aike ba zai sauka ba sala ba za a sake ta ba ji zan mu mani so biyo in ji annabi do arani daya ai armo ga shugabani daya mu kan ba za mu juna tawa shi ake bi a riski allah daya dan zakin rabu ne shi daya amma wasu sun bace shi ya suka ce ba za a gane shi ba in ba kwasuwa na an kabi ba ji zan mu mani so biyo in ji annabi do a rami daya ai armo ga shugabani daya mu kan ba za mu juna tawa ai salatin san ba zai cika ba in ba ahalin sa na ciki ba amma wasu wasu sanya su ba suka sanya wasu su dan kuji ba kaga salatin su bai cika ba ji zan mu mani so biyo in ji annabi do a rami daya ai armo ga shugabani daya mu kan ba za mu juna tawa tauhidi rabbana kai mun a waken karne ne mu wani yarda ka kawai nake san gani mai jinta ya gana hanyar ka ba mai awa za ya juna tawa ji zan mu mani so biyo in ji annabi do a rami daya ai armo ga shugabani daya mu kan ba za mu juna tawa kakin waken da za na yi ni ai hadisin dahani ka ji ni ya ce san ba awa mu mini cizo biyu guguda ka ji ba a cikin rami guda lurawa ji zan mu mani so biyo in ji annabi do a rami daya ai armo ga shugabani daya mu kan ba za mu juna tawa sanadin joni a bai argaba wasu sun bar shugaba kun ji ba a gaban mu akai yi ba ka yi ba tawayya wai ba kwalura ba su amina ku sauda dan je gaba ji zan mu mani so biyo in ji annabi do a rami daya ai armo ga shugabani daya mu kan ba za mu juna tawa wasu ne suka dan fage da wasu da sunan za su juna su su wai idan har ba ka riko da su malam ba za ka gane shi ba su ne suka san shi dan kuji ba ji zan mu mani so biyo in ji annabi do a rami daya ai armo ga shugabani daya mu kan ba za mu juna tawa asalin fakiran gadan kuji ba malam shi dai ya fara shi ba kowa ka gani cikin sa ba ba ya amsa kira ya zo ya kuma bai san hanyar da za a buwa ji zan mu mani so biyo in ji annabi do a rami daya ai armo ga shugabani daya mu kan ba za mu juna tawa kamar kai haka yake kuma su mun buku mun addinin gaba mabukaci ne a shiryar shi ma bayar ku da kai da shi lura ba da rai ba juri za ku yi ba ji zan mu mani so biyo in ji annabi do a rami daya ai armo ga shugabani daya mu kan ba za mu juna tawa tawayya fadan ka ji ba sun amsa kiran ga tintindi ba sun daukaka ne da harkar gaba su kai tasiri cikin takwaba ga su gabu da mujaddadi nuraba ji zan mu mani so biyo in ji annabi do a rami daya ai armo ga shugabani daya mu kan ba za
mu juna jawa tasiri nasu dan kajima ya zarce yau bayanin sama suka kama yawan kwakwalan mu ma muka saki jiki da su kajima muka yi junan wila ragaba ba a ci zan mu muni sau biyu in ji annabi du'a rani daya ai ar muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna jawa muna ta ganin fahar ka gaba ba za ta yi yo idan ba su ba yarda su ya saba mu kula ba da saurare ga malam baba ku da ma ziyara saba ba a ci zan mu muni sau biyu in ji annabi du'a rani daya juna jawa tasirin nan da suka yi su suka rude suka ruda wasu sun bace kuma sun kaba da daga jin baban da sai bargaba su rike mulki dai nurawa a ci zan mu muni sau biyu in ji annabi du'a rani daya ai ar muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna jawa malam na ganin su dan kujewa bai hana su su dinga kullu zuwa sai ma baya ja su kurkusa ba ta zara baya ba su dan kuje ba dan asirin su wa gairu kuwa a ci zan mu muni sau biyu in ji annabi du'a rani daya ai ar muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna jawa sai da sun ka fito da aikin su kam sannan malam ya tona su sab suka shirya za su wai shi fasab wai haraka za su karbe ta ba duk yan juni su ɗebe su ba a ci zan mu muni sau biyu in ji annabi du'a rani daya ai ar muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna jawa sai da sun ka fito da aikin su kam sannan malam ya tona su tsab suka shirya za su bar shi fasab wai haraka za su ɗebe ta ba duk yan juni su ɗebe a ci zan mu muni sau biyu in ji annabi du'a rani daya ai ar muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna jawa su maso man hauka dan kaji ba fara dai tsartar da yau jura ba farkon rigimar sa dan kuji ba da iyalan malam wasu ba zarge zarge a kan su ba wasu ba a ci zan mu muni sau biyu in ji annabi du'a rani daya ai ar muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna jawa karshe aikin su na koyado suka bayyanar da munan su du sun sharrin su kashe uban Ahmadu amma Allah bai yarda ba su kamar malam bai cutar su ba a ci zan mu muni sau biyu in ji annabi du'a rani daya ai ar muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna jawa karshe aikin su na koyado suka bayyanar da munan su du sun shirin su kashe uban Ahmadu amma Allah bai yarda ba su kamar malam bai cutar su ba a ci zan mu muni sau biyu in ji annabi du'a rani daya ai ar muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna jawa istima'i zari ya dan kaji ba malam nan ya yi bayanin su ba da irin kullin da sun kai ba ya kira ga yan uwa ku ji ba dan su lura da kyau nan gaba ba a ci zan mu muni sau biyu in ji annabi du'a rani daya ai ar muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna jawa su ma suka tara nasu kuma yan junin can da sun kai ma dan tasirin da sun kai suka bi su ba su kyale su ba suka dauki bata suna sanawa a ci zan mu muni sau biyu in ji annabi du'a rani daya ai ar muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna jawa a wancan lokacin ku gani mu ma mun juna bai arwu ne muka ba su jin mu har da gani ba mu damu mu je ga malam fa ma suka kangi kar a ji a ji ba a ci zan mu muni sau biyu in ji annabi du'a rani daya ai ar muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna jawa sautin yar dabbu dai ku gani yayo a gare mu babu wani illar juna juna mun ka gani muka yanke juna bai ar mu ba wasila tambaga mu kuwa a ci zan mu muni sau biyu in ji annabi du'a rani daya ai ar muka shugaba
mu kan ba za mu juna ta ba ci zan mu bane so biyu in ji annabi du'a rami daya ai almaga shugabani daya mu kan ba za mu juna ta ba ci zan mu bane so biyu in ji annabi du'a rami daya bayar wanga shugabani daya mu kan ba za mu juna ta ba ci zan mu bane so biyu in ji annabi du'a rami daya juna jawa ba a ci zan mu bane so biyu in ji annabi du'a rami daya ai almaga shugabani daya mu kan ba za mu juna jawa an ci je mu mu so daya tunda annabi ya fada mu in ji ya la mu bari a kara daya to mun ki ba za mu kara shi ba bai ar mu ba za mu juna ta ba ci zan mu bane so biyu in ji annabi du'a rami daya ai almaga shugabani daya mu kan ba za mu juna ta ba mai juni ban hani ka ba ba ko liki ma ka je kai wa ni ma ba za ka nani ba in ji kai sai ni ba zan juna ba mai ada sari a harka gama babu shi a ko baka lura ba har wakala akwai su baba inde wa a kauce sai tun saba malam babar ta farkin saba ji zan mu bane so biyu in ji annabi du'a rami daya ai almaga shugabani daya mu kan ba za mu juna ta ba mu ce sari a harka gama babu shi a ko baka lura ba har wakala akwai su ba inde ba a kauce sai tun saba malam ba bar ta mulkin saba ji zan mu bane so biyu in ji annabi du'a rami daya ai almaga shugabani daya mu kan ba za mu juna ta ba in ku malai ye gabas ka ji ba sai wakili amma duba za mu gane mu ba za mu ba domin ba mu juna bai ar mu wa in ya rude mu ba ma rude ba du'a rami daya ai almaga shugabani daya mu kan ba za mu juna ta ba jahiliya kin kadan ki ji ba ki shigo harka ki dusa ta ba ta hanyar yin makaman gaba su tarakta mu ba za mu ba shugaban mu guda ku dai lura ba ci zan mu bane so biyu in ji annabi du'a rami daya ai almaga shugabani daya mu kan ba za mu juna ta ba sai maganin magudi kamar san zaya tara kudi mun san maganar uban Ahmadi in ta cika roba ma yarda ba mu zari ya zamu kai sajuwa ba ci zan mu bane so biyu in ji annabi du'a rami daya ai almaga shugabani daya mu kan ba za mu juna ta ba kai sai maganin tarnakin mai san zai canja wayid baki naji kai sai ba amun tarnaki zan can malam ba zan can duba amma nan ba ba zai rubu ba ci zan mu bane so biyu in ji annabi du'a rami daya ai almaga shugabani daya mu kan ba za mu juna ta ba kai sai maganin tarnakin mai san zai canja wayid baki naji kai sai ba amun tarnaki zan can malam ba zan can duba amma nan ba ba zai rubu ba ci zan mu bane so biyu in ji annabi du'a rami daya ai almaga shugabani daya mu kan ba za mu juna ta ba kai sai maganin tangadi talakawa da ma mai kudi dai ne a wajen uban Ahmadi ka ji ba ba wai tara dukiyar ka ba ba ci zan mu bane so biyu in ji annabi du'a rami daya ai almaga shugabani daya mu kan ba za mu juna ta ba kai sai maganin hargitsi
ya saka tsaya a diya mutsi dukan sanani da duka mutsi ba ka shankwa na ka juya a fado mun baka juna bai arkawa ci zan mummuni sau biyu in ji annabi do a rami daya ai an muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna ta ba kai tsaya na da dunsuwa jumalan na da duka ruwa wake hadin wuta da ruwa in wa wanda kansa ya ta uwa na kara fada ba zan juna ba ba ci zan mummuni sau biyu in ji annabi do a rami daya ai an muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna ta ba nan ne zan dan tsaya dan uwa nasiha ta gare mu kuwa malami ye gare mu kuwa mu mu uku na afalan sabadin muna nan ran mu waye fita ba ci zan mummuni sau biyu in ji annabi do a rami daya ai an muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna ta ba Muhammad Ture ne a gaba Mustafa Liman tuna zauna ba ga shafi'u ka zauna bai rasuwa mun zauna ne gaban shugaba gaskiya ya fada bai koye ta ba ci zan mummuni sau biyu in ji annabi do a rami daya ai an muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna ta ba shekaru goma ne a harkar gaba aka takura wa dan Umar baba ba na gadan kai Mustafa kajiwa amso mai dina harkar gaba ba irin zangomar da bai hada ba ci zan mummuni sau biyu do a rami daya ai an muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna ta ba malan yace yana fa gani abinda ake masa na jini ku saurare ni dan ku jini ban sa wani mun dan sanda ba har kar nan domin ku ji ba ci zan mummuni sau biyu in ji annabi do a rami daya ai an muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna saura la yace ku jima haka tawaiya sun kai ma sa Aminu Gusau yace ku gama basu dawo mun yan harkar gaba ku ban kursi a jawabi fa ba ci zan mummuni sau biyu in ji annabi do a rami daya ai an muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna ta ba ku saura la yace ku jima haka tawaiya sun kai ma sa Aminu Gusau yace ku gama basu dawo mai a harkar gaba ku kan kurciya jawabi fa ba ci zan mummuni sau biyu in ji annabi do a rami daya ai an muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna ta ba malam ya fada nasiha yayi mu uku nan gaban mu yayi kowa kuma sadakan sai ba wanda yace hakan bai yi ba ku je ku gyara ko mu gyara ku ba ci zan mummuni sau biyu in ji annabi do a rami daya ai an muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna ta ba in an yi kure a gyara shi ba kurin shehu dan ku ji ba wanda yayi bai fa gyara shi ba bai cutar da malam komai ba ya cutar da kansa dan ka ji ba ci zan mummuni sau biyu in ji annabi do a rami daya ai an muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna ta ba malam yace bai nada wani ba dan sanda ba har gargaba balle ya hukunci kan wani ba to bai nada wani dan sanda ba balle yana ibi bai yi wa ci zan mummuni sau biyu in ji annabi do a rami daya ai an muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna ta ba ina malam ya fada baka ji ba harkar nan ba mu kami ba ba za ka yi harkar ga ko ba shi ba ba sai an ma mu kamun gaba uzuri ake yi da kai ji ba ci zan mummuni sau biyu in ji annabi do a rami daya ai an muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna ta ba kira na da kai fa ya dan uwa da fatan za ka sani zuwa tun kan kwabar ka ta yi ruwa kana tare da rawar wani ba kai san baka kana kan ka ba ma ci zan mummuni sau biyu in ji annabi do a rami daya ai an muka shugaba ne daya mu kan ba za mu juna ta ba ya rabbi
zata amfanuwa ga duk mai ji cikin nutsuwa cizan nan karya mai mai tuwa ga suwa na kace ba za ka huwa na ka zaura shaki udan kuji ba a cizan mu mene so biyo inda annabi du'a rami daya ai har maka shugabane daya mu kan ba za mu jona jawa Ai har mu ga shugabane daya mu kan ba za mu jona jawa.